tsaro. Not earlier, something June, July 2019. And it's not every time we normally do it. Once the person enters, we'll wind the car. Ask him that he should bring his bag. If I stop, the person will drop. We'll ask him to do us bye-bye. Then the person will do us bye-bye. We'll go. How we operate is, he is the driver. Here is the person that sits at the front. This one is also a driver. I sit at the back. If he see any passenger, like what we carry is women. We do carry women. The ones that cannot overpower us. If they enter, he will wind up the glass. Then the person at the front will shift back this back seat, his seat. Then they will ask me to hold the person down, like her head will be on my lap. Then we'll search her bag. If there is money, we'll take the money. If it is ATM, we ask for the PIN. Then this one will go to the bank and make the withdrawal. For me, nobody can ever lose his life because we don't attack with any sharp object. It's waist spanner that we operate with. Like they say, this guy man walk. And the first day that I met with them, I really see it as a funny song because I never believe it's true till I see it. They say this guy man walk. Then when I get into it, I see that it's just shout. Shout, the woman will be afraid and give money. Muka je mu hudu bindiga guda gare mu mai batir shidda. Lokacin da muka je ba ta da batiri ko guda. Mun kata da shi nan ogan mai shirya da shi miliyan 3. Bayan nan sai aka dawo 700,000. Jiya da mun ka zo tahowa wannan sai ya dauko mu. Da wannan ya dauko mu ya kai mu wurin da za a yi kudi ya koma gida. Shine nan sai suka je sai sa suka kama ni ne sauran kuma sun ka gudu. Barayi sun zo man daren Alhamis karhe 1 suka ce in tashi su je da ni. Lice to daga baya suka ce ba za su je da ni ba, za su je da yarana. Lice musu to nawa zan ba, suka ce miliyan 3 zan ba su. Mutane tura ma yayana barayi suka karbi mashina guda 4 da kudi 38. 40,000 ba biyu. To muna noma na da wani kanina sai ya je bayan gari sai na dawo hawa dai ina sai na kama kuya ko da dawo na kama kuya sai ce in ba shi hawa sai na ce hankuli in kai sai sai ɗaya ya hezgi hawa ko da na hezgo sai na kwaɓe shi irin nan ya kwaɗi an kai asibiti ko da ana zuwa asibiti sai ya zo. Kaddarori ne Allah gitto min. Saboda daga siyan wara ne ta naira 100 sai na ba ta 500. Ta ce man ba ta da canji sai ta ba da jaka, ta ce to za ta kawo mai jaka sai ta wuce ba ta kawo man jaka ba. Da maka haɗu sai na ce mata to ke ina jaka ta ce ita ba ta jaka sai dai abin kuɗi. Ta ce me dai abin kuɗi? Ta ce mai gidan ta abin kuɗi bayan gida haka wani inda aka wanka. To nan da muka yi ita. Nan ne ka kai ta? Ka kai ta wurin? Wai ne? Idan na ne ka kai ta? Ya ne? Ita kai kanta saboda ta riga na ma shiga wani. To. Sannan ne na shiga. To zina ɗaya ta ban kai da ita. Zina ce ban kai da ta ran kai. Yarinyar shekaranta nawa? Ni wai koko yarinyar. Yarinyar? Ina da za ta kai 10. Yara ina da ƙanana. Ƙanana ne. Guda nawa? Guda mata ne. Guda nawa? Guda 4 ne. To, ni dai gaskiya wangana. To, yan labai ni dai wanga dai aka gama ne. Gaskiya ban daɗe ina yi ba domin Allah. Gaskiya ba wuce 3 ba. Gaskiya suna za su kai 10 ha. Wanda ya kawo ni yarinya ina neman ta budurwa ne. Sai muka haɗa ta lungu. Mun zauna muna taɗi ita. Sai na ja ta a lungu sai na amfani da ita. Sai ƙawarta zai ce kai ƙana wajen 'yan banga. Wai na amfani da ita na rufe inta. Abin da ya kawo nake. An kama ne a cikin jeji. Wani jeji? Jeji wanda ya shafi namu mun baro yankin mu. Mun ji cewa sun biyo wannan yankin. Mun zo kuma ba mu same shi ba. A koma wurin ni ba mu san hanya ba. Sun yi gaba suka bani da ni da wannan. Wane ne suka yi gaba? Su Siyalo da shauran.
lokacin da ku zo da wani me kuka yi wani me kuka bi kuka zo mashin ko mota ko a kafa mun to a mashin sannan muka bar mashinan mu saboda mutanen gari kas amma mutum ya tsammani cewa ko kai za mu je ko menene ke yasa muka baro tun cikin daji muka tafi haka. Okay, kuka bar mashin ka cikin daji kuka tafi a ƙasa. Okay, ku je ku kama barayi. Na. Okay, waye ga yace ku cewa akwai barayi a wurin? Wani inda kuka je kama barayi waye ga muku akwai barayi? Wallahi wannan abu ne wanda ya shafi su. Su wane ne? Su waɗanda suke rike da jagororin mu suke. Okay, su ne suka san inda barayi. Hatta ita kanta bindiga? Ba za a baka ita ba haka. Ana kuna da bindiga ke yanzu? Yawa suna da bindigu. Wani irin bindiga? AK. Okay, guda nawa ke da shi? Suna da yanzu ni lokacin da za a fita ban daya. Okay, ina yake? Ina naka yake? Sana can. Ina? Can ana misali labarin na guntsire ma daga can lokacin da muka koma muka samu nemo a kan hanya. To mun rasa yadda za mu yi muka samu muka tona wuri da irin jakin namu na ruwa saboda ruwa ya tashi. Muka sa a ciki muka binne. Muna tafiya har muka yi gaba muka ji kukan zakara a cikin wani ƙauye haka. Sai muka ce a to na ce ni alhamdulillah shi wannan duk da ne ina ɗan gwaranta masa muka tsaya muka tsara shi cewa bari mu bari idan mun yi sallah da asuba zan yi sallama ga waɗanda suke wani gari ne irin ƙaramin gari haka. To bacin haka ta faru mun je mun same su mun faɗa musu ga mu gaskiya mun yi imani kaza to gaskiya su ba su wata ba sai suka ɗauke mu sai kai mu gurbin wanda yake da ya cewa dagaci ne ko Allahu alam suka ɗauke mu garin da ya fi nasu suka kai mu nan kuma aka ce mu je station da muka je station shine kuma daga baya su wa'annan mutanen garin sun fita abin da ya shafi harkokinsu na noma sai suka ga wannan abu da muka binne sai suka ɗauko na yi mamakin da aka ce suka ɗauko ya wannan ba tare da jubobinmu ba ai slashi me slashi bindiga sorry ka ce da kuna haɗe da boko haram kamar yadda suka faɗa muku amma yanzu kun rabu sai su suka yi nasu saboda su suna kashe musulmai suna sa musu bom ko sai sa suka yi naku shi yalo din da yake shugabanku ya taɓa yi maku wa'azi kamar yadda kai kake karanta mana ayoyi yanzu sosai shi yalo din mutumin ina ne ito kamar yadda faɗa a baya wannan abu ne wanda yake tafiya da cikin sirri in za a je ɗauko za mu kwana tsakanina da kai kullum da kai za mu ke kwana amma ba ka san kai ni dan asalin ina ne ba kai ma kuma ba ka san kai asalin ni dan ina ne ba babba wanda ya san juna haka kuke sai wanda in suka zo irin kamar tare kamar irin wannan da shi wancan malam sali ya yi karatu a can sudan shi a sudan yake a na suka haɗu ba sai sa suka san juna tare to amma kai da suka ɗauke ka daga nan Najeriya kai ba kama ko sunan kama na ƙwarai kenan ba su sani ba sai wanda shi ya san asalin suna waye kenan shi ala misali wancan malam sali ya san sunanka malam sali shirka haram din wannan ya hada ittisali na da shi lokacin ki tun kafin ya zo nan suna sudan ya san sunana to kai ina ka san shi ina ka san shi shiwa shi wanda ya sa su wanda ya kawo ka cikin su shi shirka ran shi ne ce a social media na ga manufofin su ce kaza su ba su yadda da kaza ba su suna son kaza suna son a yi kaza a kasance abin nan Qur'ani da hadisi su ne suke hukunci a tsakanin mutane ya kasance ta kuma social media kuka haɗu da shi yawa a wasu a Facebook da Hausa kuke communication ko da Hausa ka iya rubutu da Hausa na iya rubutu da Hausa ka yi karatu na secondary okay wani secondary ka yi na secondary ayo day okay ayo do secondary school ranar da ka fara haɗuwa suka gane ga dajin da za ka zo waye maka jagora zuwa dajin inda suke su a cikinsu a cikinsu ne ina ka haɗu da shi tunda kana Lagos kai lokacin ina ka haɗu da shi har yi maka jagora ya kai ka wurin directing ana misali da suka ce mun tun daga san na hau irin motar dogon motar nan tun Zaria ka sauka a Zaria abinda suke ce muke na sauka
sai ka hau motar musau su ce ka hau motar kaza ka hau kaza idan ka zo gari kaza karamin gari kaza ka bi karamar hanya kaza ka ɗau kaza sai suka ga muka ɗin da su fulani sai suka ce wa ina fulani za su taho da kai sai suka zo suka ɗauke ni suka kai أقول له فهمتك تقول نعم وجاء بآية من سورة التوبة ما معنى ما تفسير لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. الآية التي جاء بها هو تتحدث عن الكفار الأصليين الصليبيين. الله سبحانه وتعالى قال قاتلوهم، يعني أعطوهم 3 خيارات، إما يسلموا وإما يسالموا يعني هدنة، أو يعطي الجزية ويعيشوا بين المسلمين آمنين. هذا التي ذكره الله أعلم. والتي ذكرتها أنت تتحدث عن الذين يعيشون معكم لكن لم يقاتلوكم، لم يرفعوا عليكم السيف ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. نحن الآن لا في حالة القتال. ‘Yan sanda da tsaro